tsohon soja. Jiya da daddare muna hira da Alhaji Nura Biliya ABB. Kana ji ai? Alhaji Nura Biliya sai yake bani wani labari. To Alhaji Nura da Katsina? Yawwa, da yake bani labari wato sai na kwanta har safiya yadda na ga dare haka na ga rana na kasa bacci. Hai dan ƙasa. Akwai wani labari da za a baka ya hana ka bacci kai dan ƙasa kake yayin. Gashi ya hana ni wani labari ne mai abin mamaki. Kana ji ai? Wato wani matashi aka yi a garin Katsina wanda kowa ke son shi. Mutumin da shi ne ya rike shugaban majalisa yana da shekara 33. Mutumin nan kana ji ai shi ne mutumin da ya fi kowane ɗan majalisa kawo motion a majalisa. Kana ji ai kuma malami ne kuma mutum ne mai kunya kuma masoyi babban kwamandan right honorable Aminu Bello Masari Dallatin Katsina. Kai dan ƙasa. Walin gabas ɗin Katsina ki garin Mani. Haba! Soja! Yau waye bai san shi ba, ina ne kaifin basirar da Allah ya masa bai tarar da wurin ba. Allah! Duk Najeriya waye bai san shi ba. To Alhaji Aliyu Sabi Ibrahim Muduro, former speaker Katsina State. Kana ji a ina ji. Wannan mutumin ban taba ganin dan siyasa irinsa ba. Yaro ne matashi, amma babu wanda ya fi shi kyautatawa mutane. Babu wanda ya fi shi alkunya. Mutum ne wanda zai gaisa da kai ko ya girme ka kuma ba lalle ya hada ido da kai ba. Allahu akbar. Yo ai baka sani ba. Idan ka ji kai in na fara lissafa ma wasu abubuwa, ni a NTA network nake ji. Na farko shine mutum mai ƙananan shekaru wanda ya rike speaker. Kwarai. Na biyu shine mutumin da ya ratattako moshi ko ta ina. Kwarai kuwa. Na uku shine mutumin da yake haba-haba da mutanen da suka tura shi wakilci. To bari ka ji. Allah baya halitta irin su Aliyu Muduro, ka gane ya bar shi haka. Tun da ya fara a ƙananan shekaru da 33 ya rike sifika. Haka ne? Ai saboda gaskiya haka fa lokacin da na ji kuma ka san gashi malami. Lokacin da na je Katsina na ji wani yana wani turanci ai yana cewa I will not abandon any resources. Nace a to wannan me yake nufi? Wai ashe ba za a kyale masu kwanya haka nan su tafi fasa kai ba. Abandon resources. Eh. Ya ci shugaban ƙasa ga ban gane me kuke faɗi ba. Abinda muke Na zo zan shige na ji kuna ta magana Katsina. Dan an baka mata a Katsina zaka zo kana yabon wannan Katsina? To dan an bani mace a Katsina ba haɗe ji aka ban koma gobura. Yar Katsina aka ban yan asali kuma iri aka bani. Kuma duk inda mutum yake mu duk inda gaskiya take sai mun faɗa. Ayya, ai gaskiya yake faɗa. Ai gaskiya ba a canja mata suna. Kamar yadda ba a canja wa to suna haka gaskiya take. Duk daga inda ya fito wannan bawan Allah dole yabo in ya kama a yabe shi. Wai shi dakata da Allah kada in ci ciki. Wai wannan da ya sunan wanda kuke yabo ne. Alhaji Aliyu Sabi Ibrahim Muduro, former speaker Katsina State, babban kwamandan yaƙi na Right Honorable Aminu Bello Masari Dallatin Katsina, kuma babban masoyi kana ji ai na al'ummar mutanen Katsina mai kishin su. Kana ji ai wannan magana ba wanda ya isa hana ni faɗa. Kaga dai ni ba dan Katsina bane, dan Kano ne. Kuma wannan mutumin da kuke magana babu inda sunansa bai zo a Kano ba saboda kirkinsa. In dai shine na bi. Ka gani? Na bi.